Ya Ubangiji, ka ga halin da shugabanninmu suke neman jefa mu a ciki, mun rasa ina suka dosa. Zuwa yanzu zuciyata ta fasa take, wanne laifi muka aikata haka ake hukunta mu ta wannan hanyar. Kada ka manta Khalil ɗan umma, kullum tunani da muradin talaka fa ne. Ina zai samu shugaba adali? Ishak Edi kenan. An rena al'ummar mu da sunan cewar idan shugaba yana zaluntar mu za mu iya canza shi da ɗan yatsan mu guda. Hakika ba mu da shamaki tsakaninmu da shugabanninmu don furta musu damuwarmu game da ra'ayinmu. To amma Malam Edi abin tambayar shine shin ko za su iya share mana hawayenmu yayin da suka saurari kokenmu? Khalil ɗan umma kenan, bari ka ji wani abun mamaki. A ranar zaɓe mun tashi da sassafe da zummar zuwa mu zaɓi wanda muke ganin zai iya martaba muradinmu, amma abin baƙin ciki da takaici sai muka tarar an biya waɗansu dandazon matasa sun dangwale ƙuri'unmu gaba ɗaya ba tare kuma da sun rage mana koda guda ɗaya ba. Ya salam! Shin ko sai yaushe za mu samu 'yancin kanmu? 'Yancin da zai ba mu damar a bar mu yi zaɓenmu? Ya Allah!